fannin sanin siyasa inda barau kun ga nasu yaro ne. ce ku faɗa ko waye. Ko aiki zuwansa ya kasa tabbas wata gwamna lasi ne. Sabon kora masu jan hula. Lokacin yayi za mu canza katin da ka kasa yin abun kalla. Barau maliya ni garmu. Kuma shi za ya zama gwamnan mu. Ga bijimin zaki na Kanawa. Barau ne DSP Deputy Senate. A jira Allah ka ɗaukaka sandu wani jigon talakawa. Kai ku ba mu kiɗan gwarzo na Kanawa. DSP Maliya. Maliya ka zama to jirgin talakawa. Barau DSP Maliya. Maliya, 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 Maliya. DSP Maliya. Ga likita Ba san ku nema. Ga san kudin Shamsuddin dan Bala Kaura. Lokacin sa ne duk wanda ya ja ba sai sha ba. Shamsuddin ka zamo ka tafila a ja da kai warge. Ba sa'an ku ne ba balle mu sanya kaura. Ko suna gida ko daji suna da magagi. Ba su ja da kai kai ta rago kake saman jirgi. Al'umma muna nan ko gobe ba mu jawa. Kaura ba san ku nema. Ga san kudin Shamsuddin dan Bala Kaura. Lokacin sa ne duk wanda ya ja ba sai sha ba. Mai kamar uba Shamsuddin sannan hasken rana da ka fito zamba wanda zai tare. Ka zama gamji tura dukkan sara da sassakar makiya. Kai kadai ka tura su ka kai su ketare. Shi warke guri ka samu ai kai da sun gane ka su san ba su cin maka. Su san walla dan barewa ba zai ki yin gudu ba. Kale batu na kaura kafin mu doka ganga. Kaura ba san ku nema. Ga san kudin Kaura ba san ku nema. Ga san kudin Shamsuddin dan Bala Kaura. Lokacin sa ne duk wanda ya ja ba zai sha ba. Madara mai kama da nono da mai kamar uba Shamsuddin dan gidan Madara kaura. mai kama da nono. Kafin mai da martani Madara mai kama da nono. na dan yi tsokaci. Madara mai kama da nono. Makiya sa su firgici. Madara mai kama da nono. Na mai kamar uba Shamsuddin dan Bala Kaura. ko ku san shi ba. Madara mai kama da nono. Shamsuddin namuna. Madara mai kama da nono. Ga mai kamar zuwa. Madara mai kama da nono. Rike na ka rike nauni ɗana alhaji sanata Shamsu ne nake kallo.